cakwakiya ne. Gidan Yantara gidan ƴan kwalisa ne. Gidana gidanka gidanku gidan Yantara ne. Duk zafin kanka ko iya yaudara suna saman ka ne. Domin gidana ka zo na zaune. Gaskiya ne. Gaskiya na ji daɗin haɗuwa da ni da ke wallahi. Ba a magana gidan fa Yantara duniya ce kawata da ki zauna. Ki da wani ne ko wani koki ya ki kaza. Bare kika shiga fafata da ke. A za a fafata ka. Kawata. Sani, mun ya ka? Mun ne daga ina? Wallahi daga Islamiyya ne. Islamiyya kika je. Sannu fa sai fa make da hijabi kamar wata matan liman kawata. Dan an taya mata bayani. Matan liman tana zararawa. Ke ba ga faka ba. Kullum da hijabi. Ke wai ba za ki waye ba ne? Kina zaune kanki ya murfi? Ki shigo gidan Yantara nake gaya miki harkar nan tana kaiwa. Wa Allah. Wai yaushe za ki waye ne? Oh, wai ke ma hada ke? Shi yasa kwanaki ban ganki a Islamiyya buga baki ɗaya kin ɗauke kafa kin biye harka ta ko? Kai ai Islamiyya nan kawai ajiye ta a gefe. Allah. Kawata ba fa za ta gane ba gidan Yantara duniya ne. Ba za ta gane ba tana ganin mu a haka a haka. Kawata kenan gidan Yantara duniya ce. Kada ki bari kanki ya murfi. Wallahi gwara ba ki shigo ranki a fanta ma da ki. Na ga alama. To kin gani? Gaskiya ne. Ai ga kayan kamfani daban da na shago. Ke da alama ne gashi nan kun yi fresh abun ku. Billahi. To mu za mu wuce ko ga wannan kya sa kati. Ai haka? Mana ai sai kin zo. Shikenan sai kin yanke shawara ba. Kai. Haka suka yi fresh yaran nan? A gaskiya dole in kan tsama. Wannan lamarin da ni za a yi ai babu ko ya so sai mun tafi. Yawwa yaya, daman na faɗa ba inda za a same ka idan ba nan ba. Kuma shine kika biyo ni hannun nan? To yayan, ya za ka tura mutum ya yi aiki, kuma bayan ya yi aiki a biya kuɗin ka riƙe yaya, ka ba ta haƙƙinta mana. To ke ki baki san halin da ake ciki a ƙasar nan ba ne? Ana cikin wannan hali. Inda ka je ga layi a banki. Ga kuɗi in ka je da kuɗin naka ma ATM ya ki fitowa. Wannan wace irin abin da ne na ce zan bata kuɗin ta zan cinye mata ne. Kamar yaya? Ya za ka tura ni na yi wahala kuma ka ce baka bani kuɗi dole sai ka bani. Kana da rufe min baki. Kana da ta. Ba zai yiwu. Kamar yaya? Bari ga miki wani abu in dai ni ya cinye kuɗin nan na cinye shi ba abin da Ba sai ka cinye kuɗi ba. To zan cinye kuɗin ga abin. Haba yaya mutum da haƙƙi shi kuma kare shi. Baki zime ta ga ba abin da za ta yi da Na ɗauki da haƙƙinsa kuma ka abin da za ta yi ne. sai na ɗauki mataki. Na fi ta san shi wallahi da abin da za ta yi. Na fi ta buron ba wallahi da abin da za ki yi. Marin nan da kai mun sai na ɗauki mataki. Za ka yi abin da haƙuri kawata. Ki haƙuri. Yantara gidan cakwakiya ne. Ba gajiya lafiya alhamdulillah. Wai Jamsi tana nan kuwa? Jamsi yanzu ne na aike ta. Allah sai. Ta ji gidan yayarta. Okay. To babu lafiya jiya. Ba zan samu ganin ta kenan da yanzu. Ka sa mun da za yi? A'a jiya. Goban Allah ya kai mu haka. Zan aje maka ita. Allah ya. Insha Allah. Shikenan. Allah ya yawwa. Amin ya Allah. Ba wannan aje sai ruwa. Baya ba. Iko sai Allah duk wannan. Ai sabuwa ce kuwa. Ita ce. Kai wannan shi da garin zuwa. Iko sai Allah. Ya wuri kokari. Akwai sha Allah gobe inda za ta wala Islamiyya ma ba za ta je ba. Za ta je ba sai ya zo ya sani. Wannan gidan dan wala arziki. Gidan Yantara gidan Abokina ina faɗa maka Alhaji Musa mai gidan ya bata baka da labari? Ani tun shekaran jiya nake ji ya bata. Ka san shi a jarabar son kuɗin sa an ci har yanzu ba a same shi ba. A jarabar son kuɗin sa ya je shiga wani hali saboda son kuɗin sa ya maryawa shi. Allah ya ku matsalar ku kenan. Idan kuka zauna ba ku da aiki sai cin naman mutane
idan ba ku yi masa addu'a ba bai kamata a ce kun tsaya kuna surutu akan abin da bai shafe ku ba. To ai ba ka da wani zance, to ai ba zancen namun mutum bane, hira ce ake yin ta, ai ba zancen gulma ce ko wani abu, kawai zance ne ake yin shi. Me cin namun mutum? Kawai fa hira kana da matsala ka faɗa mai. Gidan Yantara gidan cakwakiya ne. Gidan Yantara gidan ƴan kwalisa ne. Gidana gidanka gidanku gidan Yantara ne. Duk zafin kanka ko iya yaudara suna saman ka ne. Domin gida na kasa. Ya ake ciki na uba akwai lamarin. To aiki na ganki da sababbin allo ne haka yi ne. Ai mun zo ne kawai kaɗan haɗa mata wasu 'yan kayayyaki haka ai kai ma ka gane ko? A ba uga ko ba ka san ɗaya ba wannan ai sabuwa ce mun zo ne ka gane a dan har haɗa ta ita ma. Ke to ainihin san tica uban karatu ne. In dai ba da lakcan karatu ne ni ina son ne kwa masu a cikin lamarin. Ta biyo gidan Yantara. To ai dole sai da su ai in dai ina da ke ni ba zan taba jin wata kunya ba fa. Saboda kin san ina da kiwo na a gefe fa. Kada ka wani da. Saboda kin san ana sara ana duban bakin gadari. Haka ne ai gidan Yantara duniya ce. Ni na shaida. Kai yanzu fi sabilillahi da kake za ka haɗa musu kaya kai da kamar shi a wajen Allah kana da alaki fa. Kamar yaya ina da alaki. Ni gaskiya fa nake gaya ma fa kai dan dai kaddara dai ba yadda zan yi muna tare da kai shi yasa ku kuma jibi kun je kun sako wasu kananan kaya kun zo wani waya a da muku kaya. Sosan wanka ne mu. Ulama'u kana da almajirai ne dama? Kai matsala na da kai a jawo ni har yi wani a jawo ganewa. Gaskiya nake gaya ma. Shikenan dai oga ba damuwa sai ka hara da za. Shikenan sai da ke. Ku tafi zan zo ni na same ku. To shikenan oga sai ka tafi. Saboda shi dan ciki ne gaba ɗaya ba. Yantara gidan cakwakiya ne. Gidan Yantara gidan ƴan kwalisa ne. Gidana gidanka gidanku gidan Yantara ne. Ba damuwa wallahi zan zo insha Allah karki da kuma duk wani abu da yake bukata zan abin insha Allah kawai ba ni na ma dan ba a kin san da ba zai gagara ka san wani labari ne zo ma da shi da mutumansa Abdul ne muka haɗu da shi a can ya ji ya samu majalisa sai yake da mahaifinka wai mahaifinka iskanci ne ya kore shi ya bar gari. Ban da ka raina ma hankali ka tabbatar abin da ka faɗa min gaskiya ne. Abin da nake gama gaskiya ne. Kutumar ruwa wannan haka zai mun? Haka ne. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. ƙarya yake ba Abdul bane ba har da shi su biyu suka zauna a can suna munafurcin. What? Ka tabbatar abin da ka faɗa gaskiya ne? Ba gaskiya ba ne. Shi kadai ya zauna yake wannan zancen. Ka kyale ni. Ka kyale din abin nan tun yaron nan. Kai. Na rantse da Allah sai ka gane kuranka wallahi tallahi. Za ga abin da zai faru. Ya wuce. Za gani. Ya wuce. Kaga irin ta. Munafunci ba abin yi bane ba.